Wani tsoho mai bara kullum yana tsaye a bakin wani ƙofar kasuwa, da ya ga wata yarinya mai kyau sai ya je gabanta ya tsaya ya yi mata murmushi, sai ka ga ta duɗa hanci ta ce yana wari. To abin da yake ba mutane mamaki, sai ya ga ya mata raɗa a kunne, da ya mata raɗa a kunne sai a ga ta bi shi. To da zaran ta bi shi shikenan, bayan kwanaki za a ga tana bin shi sau da ƙafa, tana mai biyayya, duk abin da ya ce ta yi mai wanke-wanke. Bayan kwana 28 sai a ga ya kore su, kuma yana da su da yawa, kuma haka yake zuwa da su kowane lokaci cikin wani ɗakinsa wanda ake cewa basement. To akwai ran da yaron ya bi shi ya zo ya leƙa, bai san yaron ya leƙa ba, ya ji ran shi a ɓaci, ya jawo yaron ya jefa shi waje, ya ce kai kasko ya ƙara ganin shi a nan wajen in baya so ya haɗu da fishin wannan basement ɗin. To bayan shekaru masu yawa, yaron yana yawan tunani wai me a cikin wannan rijiyar ne. To bayan shekara 18 yaron ya girma, a nan inda tsohon ya sake kawo wata, ta yi kwana 28 a wajen shi, ta yi mai biyayya, sannan kuma ya zo yana ƙoƙarin yana koranta, ya ci mata ta bar mai gidan, sai tana ta kuka tana ba shi haƙuri, amma ya yi baris da ita kamar bai ji abin da ta faɗi ba. Shi ne abin ya ɓata ma yaron rai, ya zo ya taimaka mata ya ɗaga ta. Shi kenan sai take faɗa mai ya je ya mai da ita ɗakin nan kaza inda ya samu ya mai da ita wannan ɗakin basement ɗin, za yi alƙawari za ta zama tashi har abada, za ta zama tashi. Amma shi kuma ya ce an hana ni shiga ɗakin su, babana ya ce ba zan iya shiga ɗakin ba saboda akwai abin da bai kamata in gani ba. To shi ne nan kuma yaron ya zo, saboda yana ta tunani, yana waswasi me a cikin wannan basement ɗin, wannan ɗakin da matar take so da gani. A nan dai baban ya zo yana mai faɗa, ya jawo kunnen shi, yana ƙoƙarin wanda ya ce ni fa baba, ni ba yaro bane, sa'anni na yanzu sun ga sun yi aure, sun haihu, suna da yara. To me kuma abin da zan ga ɓoye mini, yanzu ni ba yaro bane, a sanar da ni duk abin da yake cikin wannan ɗakin, ni ma ina so in sani. Shi baban ya ce to kana so ka sani duk abin da idan ka gani, kai ka jawo kanka, to ka biyo ni. To amma dai ya kama tsoro, dai yana tsoron me a cikin wannan ɗakin. Shi ne baban ya ce tsoro kike ji? A nan dai ya tunanin yariyar da ta yi mai alƙawari za ta zama tashi har abada, ya biyo shi. To ga inda ya ga ɗakin nan, to a nan za mu ci gaba. Allah sa mu dace, ko kuma ta ku yi liking, ku yi sharing. Na gode, sai anjima.